Production. It is Umar. Umar, Retro. ni fa wanga rayuwa wallahi ta ishe ni. Dan adam ku da a ce wai bashi da sukuni. Rayuwa muke cikin duhu ku zo ku duba dankon rayuwar mu ce ake saka ta kan masifa. An takurawa rayuwar mu ƴan uwa ku duba mu muna ta kokarin mu kare martabar jikin mu. Ubangiji ya ce mu tashi za ya taimake mu. Neman halak muke amma akan ƙaya muke yi. Garin Kano garin mu ne anan aka haife mu. Tura ta kai bango dole ne na fita. A daidaita ta zama tamkar uba gare mu tunda zamu je mu taimaka iyaye. Wasu mu na da yaya, wasu mu ga iyali. Da rayuwar mu zamu ji ne ko da addabawa. Raba daidai duk muke da jami'an garin mu. Ka bi ta yau an kwace gobe ma fa an kwace, ka bi ta can an taro ka, ka bi ta nan an tare ka. So suke wai zuciyar mu sai ta bungane, da mun fito fa mu da su kamar kura da nama. Allah Allah wai ake mutum ya karya doku, maimakon a so ƙasa ta gyara dukkan mu a huta. A taimaka agaza a duba rayuwar mu, ku taimake mu kuma Allah za ya taimake ku. Abin alfahari a ce kana da zuciyar da zaka je ka nemi naka, tunda walla ba mu sata. Walla ba mu saka. BZ Mix.